da yawan mutane suna da burika kuma su ne sababin rashin cikar burukansu amma ba su sani ba. Me ya janyo? Saboda sun kuskure hanyar neman wannan buri, da haka ba zai taɓa cika ba. Annabin mu sallallahu alaihi wa sallam yana cewa ista'inu ala injahi alhawa'ij bil kitmani fa inna kulli dhi ni'matin mahsud. Ku nemi taimakon Allah subhanahu wataala cikin cikar muradunku da biyan bukatunku da ɓoye waɗannan bukatu. Saboda me? Dukkan ma'abocin yi wa ni'ima abin yi wa hasada. Ina hikima cikin abin da za a iya maka hasada ka zo ka bayyana wa duniya a duk lokacin da ma bai gama tabbata ba, ka jira ya tabbata din tukunna sannan ka bayyana ko shi ya bayyana kansa. Dan haka da yawa mutane su suke barwa da kansu dama, su tafi suna hirar burikansu da bukatunsu da tsare-tsarensu na rayuwa ga waɗanda ba za su iya musu casko a ciki ba. Wataƙila ma idan sun ji ba farin ciki za su yi musu ba, to kaddar ma mutum ya yi baƙin ciki ko ya yi hasada ko ya yi ƙyashi, iya wannan ya wadatar. Amma wani ba zai wadata da iya wannan ba. A duk lokacin da kake gaya masa sirrinka cikin abin da kake so Allah ya maka, sai ya ga cewa idan baka rasa wannan abin ba, shi kuma ba zai ji daɗi ba. Daga nan sai ƙyashi ya kama shi, sai ya je ya ta bibiyarka da sharri da kulle-kulle. Don haka mu iyaye wajen takaita sirrikanmu tsakaninmu da Allah.